من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. تبي أنا سوا ويهتي أتنا دبسرين تاتنا زنا أتني أسا NTV زوني برogramشا بمبون ده أمة. Sasha dan ba sasha ta jewa yungu kurga wa iya aminta peta an sandal hal ne kurga piye iya aminta peta ka program ma chana NTV zuguni atane kam mabiya yana ku yuli TV nyin pay manga ki pass volume ka koli imabisi bata hanto taranta ba bebe luru ka ne ba yuama ngungu azu ibatollan la ki sungana ajin ka chanto ni tis ganla numbo te shiw pima ngomar dajiya man progo Islamic Council na gana za ba ki daya wani ya afaswa tun fi program wa zuna bakwayata wa ana hanan la wannan kunya wan bisiti ma zuguni wanya al-mufti Sheikh Alhaj Abdullah Muhammad Jaman wala katabulu na zuna ya sa nulam na studio pune intasi annabi tun tare bun shi da musun da jini inti musulunci umma duniya wasu baci daya to zan tarpawo ya sa kalaban famna katiyar so kamar ta fi na afa dan ya nan vurswa wan tigu wa'azu ka apetar ban programa pilgu ko to asbusil dinya umma yibeni in kenan zanti ibada ya to ga na wani wahdaniyya tari baku shakan gal hata dai lala ku markana hali anta sigri ibada ma to rusugune in kenan tom nyumane kaninya annabi Muhammad sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam malaika jibrili wanda signa no wulsu arwala ko mpiare wancan sina japi beni ka afada pa ka samda pa ka trama afa unana ya tula bigu manchanto ni dusugo mabiya ko bubkar kre ke so kam ko man kidol programa nama e yan no so ngwa understand adini nyibri bu shile adini won tola won petar chip ncene sim dala ka shimza nga petar chip ncena dusugo mbeni ya to wala yasan la ko ma nama ka jiya ta shipi ma won ya sakana law mbuli ban won nya a Sheikh al-Mufti Alhaj Abdullah Muhammad Jaman wala won ka ta nuna bulzuna ma na shehu marhaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala qudwati al-uzma wa sahib al-shafa'at al-kubra al-musra bihi ila samawati al-ula Muhammad ibn Abdullah wa ahli wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ta andu mana wani da musan da ta lafiya kan doga tun yobiya hatan shakan da gala tarafin julala ji wata tabo zuna dabsiri insha Allah qatlan jinni da tattugutin da gobe barnabi shankin na kakanya al'umma wato program sha bai sai al'umman ta kanika to asu al'umma ya to fi kulli nahiya min nawahi hayatihim to pille burmala na ummatun ma wal umma ta nan ka bayani ta kyan sana al ibada ta bona tabban al abid wal ma'bud wal ibada da dam hadaf halkihi bozo ka namu wato lil ibada na mu bure to asha adam bisa ne ka tara wata ibada ma balagu zuwa ne hatta dai kullu ma kana mubahan kat yasiru ibadatan domin husnul niyya mu shi biyan baka kafa ibada amma da iniya sun zugo kalabai ibada ka tani ibadat ma zuwa ne mushadan bada dan bi su gufu ne tawakkul ala Allah wal inaba tiyan tafa wa zabaihi inna salati wa nuski wa mahya wa mamati lillahi kullu ma huwa lillahi fa huwa ibadun mu shi kam da sake min ko ka kanya na won zugo ka kanya mashru'atan shari'a fu ne ki yan kan to shari'a zugo ka kanya na won foro ibadatun idan alfi'lu ibadatun wa tarku ibadatun wato yanin waki nan ibadan la kilan waki fayin man nkeka hada wa ibada ibn nan shi la ikya la tafalu kaza ki to mushifu za ta bin wannan fo ibadat ashe babul ibada wasi'un ibada don ma ka yel na pam
kan da ne amin za su ke fuzuguni tun da nan program shaka garla bako shaka na ga tare ne ta yanto asala jin yato kan yar asul ibada Allahu akbar ibada kam za su ke karfala kan yala ta'assus mabdaha ala as-salat kajinin fagailala jir lalla ibada ma to ka na mun biyan dia wato ashe gini ba da tauhidu billah na wani nagantare te gunyanga don hare gwa an fiya lala hadi annabi wani to hadis fun ka afiya ban ku to tauhidi ya to a batan sulajin na inta bakarin ya sani min arkanil islam alhamsa dan ka ce ban ne to a kenan yaka kan dale to asi ibada ma kamun yala bun shakan ya silatun bainal abdi wa bainar rabbih wato ibada shi bannan zake to asa da nawo yi ko ne be bayan kenan yan nan to asa zake mu shedin kenta ba arkanul islam ma yin kam da zake mustaqilla ibadatun idan alhajju ibada was sawm ibada was zakatu ibada anan dole la rukunun yanga ayin kam za sake ka da damyan nan huwa ibadatun amma dai bunshilin kan afunin yan bar ke kanir da dam tugurin da bana wani ba sharatan fa shegin ne bushe min lan kan yalan mustamirun ala fi kulli waqt ikunan ka biyo kam sahashil kam kai ka biyo kam ba sahashil kam hawali durja alal akalli alal akalli kamar irin 45 durja za da tuka gina yato a kana din kutu an yi kamar irin 70 durja bi ma'ana mun shaidan bayun ali sanya zan janta bai asuba gina kan sama an dolga bila ka an palma za sake fusa kana hawa ta zanki hawa na sabula 11 inta lalan yin yato a shi kanya gina ashe din yalala gina kanya ahammul ibadat fil hayatil insaniya kan ya bunshil na wannan zalin sa shirkam da sake fita ciaro yala a dai ku fusa zafar hotun fusu zuma a biyan din ya zafare dan take kyan hawa ta sun suku ne ya lamciya na yala amma an wanwan yi na kaba innan ka sheyu ne haji sheyu ne da fshara nan karki yanke ta na haji sheyu da anna lalan ya zakat sheyu ne lalan ya sawm sheyu ne mun sha na wannan zalika kan yala mustamirran ala kulli hal wa fi kulli waqtin amma mun za sake lurkakkiyar nira amma girman lura wato hajj kan tun lurkakkiyar nira domin qur'ani ya wali lillahi ala nas hajjul bait kana man istata'a ilayhi sabil utasar al istita'a imar yakun to kyan haje ka gba ikka ka gwage Allahu akbar musulmin ya ma dai haji ba do me ka dalan ya sawm qur'ani na kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun amma oyanin san ka alafiya da tafuni nun toncha kai kan wanka lafiya mun ba kam ne kula an tonlo wa ala alladhina yutikunahu so bin wonlo amma dai sheku mone ofun ku tonlo so min wannan mu sheku lo umma ko kai bangba fidyatu ta miskin ba bai ta fara sama o ka talaucin nolore ko nyala musulmi kamila ma da nuru bilan po amma annabi ne jinin wannan jin lokaci da adam ma damal insanu ya akil yin dai mar hankalin mi din kenan to jin ka kuton lokaci tiyan bana jin yana muhim wajen kan batalase ni ne fusun ka iya yin tun fuskar shi imma ka'iman aw jalisan kai aw rakidan muttaji'an aw mustalqiyan iyan fuska halisha za su ke kafa yana nduro mun fashe mu bin mun kutar mun fashe mu kula fusi la tasqutu salatu anil abdi ma dama ya'kil din diyan ga dan mar hankali to gina bulun kake amma no loran ton lokaci zakanin ton lokaci zakai kalgare na mu dole ni kendi samni shi zakka ashe mun sha kan yana biyo kam alal sashe la kam kabulura to kai to abaka ko kake an falma wato ibada shakan ya as-salat kan anabke su tu kursi
ni kan fur hal shabe ne kada adam yin da wannan yanyi ne kana akrab ma yakunu al-abd min rabbih wa huwa sajid akrab ma yakunu al-abd min rabbih wa huwa sajid tamshi da dan wanko yan vuhan ta bunya andu wannan yan nawurin yan wana o sajidun tamshi yin nan sujada la o mi yele to aro no lor pun o mi yele to aro haji pun o mi yele to aro zakapu ne o da ngatla jingne tamshi da dan wan pusri jingne na wanda ya ta jinga amin kana fad'ullaha fihi ma shi'tum mushrik kam da suke yin burai ta fasu geda hususan akhir sujud shan yankwa ni yele nawun yel musaza ta kef ya to oran ya tikantar la ni na wasu sukun munajat ni na wasu sukun dinan kitabu su gine kokwa ashirin kenan embar na rumfu su gine surkan ni kan akhir sujud mpan za su duwar ga palum kuriya ban wani ruma fun shehu biyan yala ba da ma shehu biyan ya to ashe su yel musa be basane ni ti fusu gine ikoko duna ni na wasu sukun qiyamul layl to ne sa hashir kam da suke ita ba akhir sujud yin nan dawo ma biyan sun duba na wannan wa biyan na annabi yaltini jingna fu bozugo domin fi jismil insan ashraful udwin aw juz'in min al insan ra'suhu wa ashraf minha wajhuhu da damnin bina da sake bi girma tare na zugun tinya din gina ma za sake don sha kan ya darshe da shi na ta dadam zuwa mun ba zai lan gwainin da sha tun gwahatun man gwahara biyar mun balla ya dadam ma tamshan ita zankan kyan ta kwatanne ne wato muntahal khudu' wal khushu' wa tazallul li rabb ita ma usani fa shi la idan nawun darjantu tamyid yanyin fi arabiyyan subhana rabbil ala da zugu jinna bun shela kam da yayi ibada fune bun shan kanin ka jinna biyar jinna tunne kanabi ya ci alayhi salatu wassalam ni الفرق بيننا وبينهم فرق الذي بيننا وبينهم الصلاة بمبوني مسلم ما يتوا شادن كو ولا yin wamfa musulmin yala jingna ma ashe jingna pala yuri amanyala musulman yala jimfusra الأحد الذي بيننا وبينهم الحمد لله الأحد الذي بيننا وبين الصلاة فمن تركها فقد كفر الكون شاتم بنا وسوسقبلتي هو سماكم المسلمين تنيل مسلم دما يلا الصلاة يبوس كما ينيا مسلما أما دي وانت تشكا كلكين يلا ما بيبي يسوع ذا سجى تشكا فقد كفر نيلا بكفر ناونغونتي آمين الله كان بلا يلتي عليه الصلاة والسلام نجينا ما كأهمية كأساسية ممن كل شيء فوق الصلاة جينا وندي تونشا فكا سونا تبوشي كم دنيا إبادة دن تونيا داجينتم كن أول ما يحاث به العبد يوم القيامة الصلاة أول ما يحاث به العبد يوم القيامة الصلاة فإن صلحت فقد أفلح ونجح فإن صلحت وفي رواية فإن قبلت إن حسنت قبلت دينا كجنا ما وانتون جانا ونسان بيوكيا ما قبلت وسائر العمل وفي حديث فإن صلحت فاز ونجح أما دي وإن فسدت فقد خسر وخاب nina ka jingna ma ta buto katinya nya amanya kana wasu na wumbu dia to ikulu numa amma kai dia to faqad aflaha wa najaha aw anjaha diran bukata maliya utulgiya ahamiyatu salat kana la ta labar misal karib wai zai to ashan ta tina kam da kyau ka tabo da jingna ma ashe tin baka nusai tun bai ka kan yalabun shakan ya kai niyar ta bi sugu kani yamboshe ne ayyuha sahaba yamboshe ne law kana bi babi ahadikum naharun
dinan ka kulga zuwa yayi ne ya puni yin kam da samman ne kulga ka kulga bene yaktasilu fihi kullu yawmin 5 marrat ka biyo ni ay un to su kum na pambunu no ko biyo yir samman ne biyo mara bulga yir samman ne bi pipe to kana tamma an so de bulga zugu bi pipe ka kana annabi kan musu kulga law kana naharun bi babi ahadikum yaktasilu fihi kullu yawmin 5 marrat كبيو كم كنتو سنا بومبونو هل يبقى في على جسمي من درن أم درن كلام يقول إبراني لا يا رسول الله لا كذلك صلوات الخمس الله كذلك صلوات الخمس لا يا أشياء بيو كان تقول مسلمين قصوا لكم بيو كم الله إيش كده التبليد يجي لسانه لو ناون تيجي كسور نيا مرشل نيارين منا كنا يعني صلوات الخمس جنا نوا والجمعة إلى الجمعة نجزم أذن كنت بالجمعة ورمضان إلى رمضان نلقوري يتلونا كلا يعني نحن تعتبر يندانا كمكفرات لما بينهن مكفرات أي كفارة مكفرات لما بينهم كأن مجتنب الكبائر أن كفارة أتون كداب تايا ين قبصر شيسي كجرما باسونا ناون أتون كتالي amma da ka kaba'ira maktuni bal kaba'iru din dai ne ke zunul kaba'ira la to an wadan ma kike na wannan to ke tale musulmin ma bi sifatina muslimin musallin ashe bai bulbulta musulmin ma yin fusur ba ka ta fusa girma sunna annan gonta ta bushara shamu ya ko surum ya ka fara shi sunan wayan nan ne yayi ba girma sunna ne faida sha kan bai jinin yalla farko bayan kan ya sila tugunyin na wasu su kurma ya kalla anti amfan shanwa wato tinkina no lore de tinkina Allah wallahi to an domin Allah ma yi bi jinin ku ton fusi kanabtri la habare sallallahu ta'ala ka fuka hatri la habare mo shedin yinyanya amfan shi da girma mamman fuso fune farko kananti sabta kananti ne bina domin ni su kuma ni ne bina ne insha Allah difa musulmi da kirkiyan ya dadam biyo kunya ko biyo saftafun hal ta lampa yunwa da kema bozugo yato ashile ko kane mi so be ni hal ko su bi yato ashile din yanguna amma dai musulmi sun wanza da saftatar tala izuma wani ifi an kun asuba ntafiya azafare tafiya al'asare tafiya magarbi wato jimna man mallaka yanti amfashiya ko piyaro be ko subudin ya genda bi khayla bi nifaze kamar ka yanti yato ashela to ko daga ho ifa musulmin bi na kunni kan fa musulmin kayina wala nyoni da nin kabla bi ne nyina mi kabla nya tubina kidadin yelini an wala ke dola za wato lugur kam kullu ma yuhtamal khurujun najas don sha kam za san kibda da nan biyan bango har da anan to biyan na on yelini sa ke hankal bi ane 5 marat fi kulli yawmi timin kan ne bi ne abiyo ni purun biyo ne to wa puso wanda ko yan na kuma ran jango halala to wata biya kon kenta fiyawo ne ma kar dina ma ni biyo ce ne anye musulmi kai ni nufin ya lakashi wato ti yato apuni ni tin bi ka tunuru milgra ko ni suguri nur kai na salasu marat ni suguri min nur na pombuta da fara biya ko wannan suguri ka tumana ni soma hal ka nafti talhaban laula ana ashqa ala ummati ni fantantan wala da al ummatum la amartuhum bisiwak na yana ba kuma dusa shirka fi kulli salati na ni bayan fusu jingna sa shi kam ban mu dubga be ban brush ma idan idadin ne musulmi ne jinka kana tri mun shirkan ya at-tahara sabta tama mi ka tamsha yi tuba difa ma mara ni anton luzra anton ka tumila to bina bene idadin funa ka bene ni wofsi ituba wa mashulu uznaini ni wofsi ituba wato keki bai manga din yana bon shilin beki nan kare din yana Allahu akbar enye son yan ka aka guhago ka annabi ni sa shirkam ni fi asbikum ivoa bi mara istinshaq wa istinshar wato jazbul ma'i fi al-anf ni voa ko ma bon ko ma kinyo ne ki fi san bahana
wato da shi an da biyan za sake biyan yana mai kabla yin ku fi so yin kala da arba ta sake biyan wato bontala yanta da adam nin bina kashi tare nin bina sabta ntafa as-salat kawai sun yi fiya ko shi musulun yanin shi yanke so jannaba ku domin tumalla da arabal buye da ata tarbiya ne hadas kana ke da ashirin amanya ta ko ikinin dunun bi kala bangira ku anabtari lahabar ke ka qur'an tari lahabar da akar mai biyan washe ki dan yi salala da arma ta ku zaka ga mu anu doyi donun ya bi wulan yiri ne biyan ne to difa musun su da albarka so ko nan ga yinan kenan ginan zasa ki in yin wanto ta ke bon shilbiyo ne biyan ne idan nabi ali alayhi salatu wassalam tafsiran lil qur'an ni janaba kum bi haylakum sheki sukum ma fai kana fiya kum kana fusu jin kana wani domi buniya la amru ala tahara jin ma ba me kan tom la yan fuska sheki ne bi ma sabta e fusu jin wani la surma ya amfashil na wayan ci mu farko na koyin kekin yi la sakanu nafsi so du'a duka girma la'antar da musulmi ya to ashela mura'atul waqt wato musulmi ta ba misa girma ufa musulman ne dumi zikir san shirkam da sake bai girma musulmi ne dole kan ba san shirkam mini girma san fa haka ba wato da mutuka musulmi tam al din da ne ke gwajin alkawlin ka auqat katam alkawli sha iba gwajin ma sunna idadin to asiri an-nazafa ejin na puni kin nazafa jin puni kati yin na kabin nazafa bi ma kashe tare e gwajin ma sunna wato jin ma nazafa la kashe la ibdala sunna wato wanya musulmin gwajin sunna ka gba ka sabta sunna to nin falan wanyan yala saukin zanci kace ce tara to asan musulmin jin ma annabi alayhi salatu wassalam wancan isra'il lamna wato lailatu zikra yunsha kan katampu adina pune lokacin na wani zanglala yurma zan sutri suratul kamila suratul isra na karayin da adam din hanka ya pune wallam na jibrilu yun kuna don wanda yun can kashi kana labi domin sama na babba oja aukatu salat mun shi kam amal walla wannan wasu sukuni jibrilu yan kenan to asubu shi da ya Allah walla zurin mun tafa mutazafari ala ahli riwayat azafarni awwal salatin ba'da al-isra anan wani isra'il lamna azafare ku pusi farko to ni dem tafa jibril alayhi salatu wassalam sayyiduna jibril alayhi salatu wassalam no kenna muhammad sallallahu alaihi to bun she banzanci ma ka yanyin da arabi kwabro ne kinanka kan ya sabta bune zo she ka ti ipiya ko amma guhamma mai ipiya ko shi ku kenta ba ko kai na kanab gwaro ko piya ko ma wato bada istinja wato ko mbar daji ya so do son kira amma dai fukaha wal ulama bawji kaifa yustanja wa kaifa yustajmar wala ka yin bakum wala ka yin fiyakum tawanyina alayhi salatu wassalam kuna ya fiyawo no so yan fi opi ko fiyare kana biya ngo har ngon fiyare ko shi ko fiyano su pa no ki sabuta to ni musulmi mu shele kam zaki yan nan karanya ibada kai man ke nan ka bando ban yal kashi nan ka iyubu dan yi bola buna shi bola hikma shambeni wa gayatun hikma wanya la wulan ya ka jingni zan fada dam da jabi kullu ibada wulan ya la musulmi zugun din ya nga gaya kai nan ma tana la wula in ka ban burshi ka ce na la wula wato gaya ma biyan ma ka ta sake tufam na wangunti amin ka ta fili rabi mana ka ta nan bin ka tare wato ibnu ka ban burshi ma gayatuhu wa samaratu an fashan yan ya garfu ni ibenya zo anan fiyala nusa ayuwa ma mangan fiyaga na pomputa al itkan fil wudu na pomputa nuke su targa ko ga bunu ku gasul yadain ila ku ain kamar irin fikidi wannan fi ashe ifiya nusu zan ken nuke su ne dai bazu da san madra nan na karin yala baraka gilna si man yansu bi kun kun garaman fiyara
piano suna ka an nan yi poi yake nan yaka bayyana kabla idhalihima fil ina'i poi kana nan ka kanto biya ko mun mu shekam Allahu akbar Allahu akbar wato tunan malala lagmanan piyare be kun kwana be gillashi sunnan yaka ni piyaye nusuna pombuta farko ko piyaran la to shebu gafara mbe mali none ida to asiya an wulsi niri chan sujudi don to baltila bagu sujudi ma benaka dabra mati uduma pam don to umma manga mfablanti uduma shi to do so abe ko pun pam kata to nyara nerbe pam ka oy pour jingni raka ad maza be sugil system ma hasapi onang nani kama misala puni kama every 5 seconds be 6 seconds to zan kadala to ama bagu sujudo kama nyin da usne ben ma dabra mullo oduma pam ma tinya ka sonon to beben pa minti ni bi pa 30 seconds to kamburu mbo sinya ami adu ashambe ni bi ai zal pansha mbia jingni hukunci puni kama niriti be bago adoma kama farila jigini kan wulso nirnan ton karanala adoma be fablu ubulzugo nti udugma tunda di ngombar na woni dala wakati ma na kan kan burun su si ka penabila ke itugi jiman chantoni Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad sallam su'alu ma karabutun ka kana karatulan man da to astam sha sujina mai to ala rakana ko mo to asala lole to amma din bashir kan ga ba an saka ka gare ka kula to wanda labna sujud akhir sujud annabi wanta no tala kursi ni itikba tamsha ne tibe sujani dan ku murna wani da zugo fadullah imratu ashaka kan yayi to amukri imma duna yato amukri lahira ni yalta na wala sahama over time yanzu la wa min bi 2 min bi seconds ala ke nan da dulan yi mamman kan ne yalti qur'anin yalti ne annaba mun yata nan wan annabi da min nan ku rabo no wa alaga jinni ka kawa amma dai ku mun bi kun kuma unyanga fu ammi marbiya ku nika tahfif da mi bi ma zugo babbo no jama'atun wanjin ne ki disa hanya ne kan yala hungu mata tabo in tanar ba wahalla ba dan biyar ta fune farla jani ke kokko pusura in to nan kan yin boshim hal in ti man min ti pigwa so geda yin fun patale nana Aisha ne annabi fa so geda yungu undabe ka da tazurfu aka annabi man bi yato abun la kashi su wai man shi ta annabi bare ka annabi dam kan bonda annabi obilonyo bune wato annabi fa so gidan yuyu hal kan wono po abe duni ka yuwa ta ka zursu ku bi annabi ta kwal su gida balala maka to ashe ta don yangana astaghfirullah wato fu anu sira shi won shi sa annabi barka annabi dam ko bonda annabi annabi umar yobri wato su saka nafsu lala su gida mafuna zuba ta miqdar lisujud shaman yaloma ni suna umma ta kan minti da mi hawa halin to nan 1 hour yini mi yala mu sai an biyan yin nawon sun sukuni in ke yula su gida mafuna ma to je kan yashi labiyan ma no to asrar zan ka aktharun muslimatin muslima in yaka inni af'alu inni usalli kama ra'aytu nasa yusalluna to ma wan ku da ko puso jina shi ban piyar ko shi lalaka ta piyar sam du payki joki pay mangai idal walla no ni mala wotum be ka punu biu kamma kan dan lan kan mosha wallahi kama yel mu saman pal ka puni kin to piya ko mata na ka piya ko ya subhanallah annam yatani la yaqbalu Allahu salata ahadikum la yaqbalu Allahu salata ahadikum yin kam da ke piya ko yin pusu jin na biyan dia fashe kuna la wala fashe kuma la wala kaifa yatawadda kaifa yastanja kan yana sai na Jibril alayhi salatu wassalam upana usgna annabin won kuna won sgna ne ya biyo zan uke nan su ko fiya kana wa gasul yadaini ila ko aini fikidin waya tashi Allah annaban wannan shi laka fikidin waya ne ta soki zanga nan littafi da fune da tabbanya nan wanda fiya ko shi na fon muta fanyin man kana fon muta ke man nun tabbata nan kuma duke sama za sa ke ko paga wato ma'al ihkam wa dalk kazan ko kan ko ka am hage babola dalk non ngu passé sabbul ma'i ma'a dalk ko ma bar na kan non ngu dola salasu marat tanto non tela haji ay ka ko mun piar ka tela mara mi program funi to ni de
ni to alhamdulillah din den ga yin to bangi ni ban fiyar ko shi ma kyan karmo bi kin na fadama ba shi ami ban palla ba mi ba bangaya lokacin to asan ce ta mabisi loka man fulkan to asar ma wato bunwa kan yala sokam diama di hasatan tamman furguduma da ban umarti to aka ma irin yadan dagban ma da ban falan ka to mun ta wai to ta mara bisi kamar fo aba ka kuma nan bu kurbisi nan bu kurgan yawa ma da yau zan hankalin nan bunuma funi wa mun kula to can a fayirin busi program bin ka zuka ta al'umma umma man yalbu shaka ma kullu ma yahumul umma min al ibadat wal adat mu shaka da yin dangu zanta musulma al'umma ne ibada bi yin ibada yinga atan yin nan ko to can busula in kula to can karangula ebe du lorgane ko piyar na jina pusugu hanta pano lolo wona tan can haji so la am pagi idu lorgane na ni piyar nam nusu na pombuta poi kana biya ko man ni nonne sugul kan dayalti na nabiya ni fal yubalik ama gairu sa'im ni nol ni mom yan piya ko poi man kanor sugruma ki poi man na hali mun wabdu ke ko zai numulwa numul kan wasu asbaba na kan kiyan man son en yina ma wato yin kama ma amalla losul lorshi kan yina ma an kiran ci ta ma ka an bar marbuna shalgu ni son so ntum ba na kala wan biya salasu marrat na famuta wa huwa ablag din to shela amma ni to biya wato ashe su la ko yin fi na son so ne be fin brush ne kayina don yau shi lanka nune to ngore ko to biya yimma mvuai sugurun ntumba la la mvuai sugurun ntumba na pomuta bozugo e pum brashi iminya ngwanyo ngobdubga e pum ngobdubga wato wal madmadatu isuri nuri salasu marat anafsu nakan yeri yatima dan ya ga shewi nan tiyan qur'ani yu na banban ya angon dan ma qur'ani fu ban kun mila bushil na ngon karngon gulsi suratul maida fu na ayatu sadisa يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم أو أرجلكم إلى الكعبين نبغى يشيسن الله بما أنا ركو أبا ناسم يا أكبر بين دي تنم متبيا ماتيام بوسين نه ونن وشي قرآن ما كان وندا نن استنشاق والاستنشار ما وني رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو مفسر للقرآن kunya ga ado Qur'an funi man yata to ashe zo amare ka nablin daga ka hadis siqat min hadis akana if sura no na pombuta wato da arabi gulsugu da biyani yinyan nan na mu na gyata ma wato iko yankenta ni ke so to ne safta jinin wani shi la at-ta'ahud ni ne shi yake file ban da bukanyan nunwa na wani kai na mu na gyata ni yankenta yake so lagba mon ku fashe shi le duniya zugo yan kenti nyula e mala shiru sunga bewa e boni zan inda biyon kyan ko to goshi ko nkari yan mala shiru sunga kap to na on sa ni ti nan munajat lillah ta'ahad viziman sunga lo she de mar gulgul bulgari yake malmal lo ne sura me nore me entoni azan so ya jaman to so kure mali bukata domin amma iya to amma ngon ya she ma kullu ayi ne sura me nore فوسو ينا بيني بيقول سوق كري والاستنشاق بمعنى جذب الماء في الأنف يعني شيء مواكو ما كذا كيسونا دي بنولرني نولرنا بابا بورني نن المدمدة واتو كم نسكرنا يبابا بورن رنزواي كل كربيا يمنا دي كذا غاري لونgne أما دي بنولرني فليبالغ في المدمدة بين ما كيسوري نورسونا والاستنشاق kasuri nuri wato annabi alayhi salatu wassalam jibrilin wankena wan yangusu ko mpiya la mai cewa la ko onona kanab jin gwaro ko fi asu nyoya na pombuta tafsir mana wato kullu istinshaq bi in to fi asu butama poi kai fi sallasna amma la bulai ko inna nan ki fi sun bana an ji da ashe sun yana kana la fi asu la fi sun bana wato yi bodin shi ka bozanken na famutawa dan da biya in yanin yadda arda azanan yana idan al-madmada wal istinshaq wal istinshar to tamma kai kana ninni piyare salasu marat ninni piyare ipiyane wa gasul waji salasu marat jibrilu nan ka nabji yan gwaro
ni ma men piare de jagan bona te to alole to wa hadduhu tulan yin targabila yani iyan piya ko wa alam zugu tulan min marabiti ash-sha'r ila akhir az-zakan haddu alwajhi ninda shabai ni piya ninda ma kana fu yana wanda ma kama layyalam targa kamar wa alam targa ka wa alam kullu zumr manabit ash-sha'ri lumsha zumrun wan bulnan tazani zugni ila akhir az-zakan zancen itin tarbiri ashe ku nan wa ai ku piya ma in kuro ne nan gon ba na kake kowa ko makane e pile ko ma pile go piara pile go wa ardan yelmuna kayan gbala tukpa ciwo ne tubro ne gitro ba su gwa wato tufsabwa mon be shelwa tufsabwa targa papa KMPI karakinan tugba yelmaza wato tulan wa ardan yelm ipiakul inina la ipiakum ashe waje yunkuna nan wa ko za sa ke fiakwa tan fiakwa shi tufsabwa zan yi ko kwa shi tufsabwa ka ko ma fiawa yankan ta zane yankan ta fa tufsa kanwa wato gitrona da farmo da sake fiyan amma in ya so ku fiya ko ma ka farmo ko doya zan ke kona ko fiyarin la ko ma fiyarin kan kala laka nabi da fiya ko ma kala laka jibril alayhi salatu wassalam da wursa nabi ko ma fiyare anta umma jami' alwajhi tulan wa ardan sheka nin dama za sa ke biya fiya ko ma na pombuta salasu marat wa ta'mim karlam pai zubene tamshan yan fiya ko ma nin malal lorsi nin bu awa bai man ka ko ma fiyare ka nin bu ama ki isonso ta ma ne ko nan wantuna na fambuta ko ma fiyar kan da ka buza ne don yi da fanin bu awa ta tal min haraini nyewa ba to bukan kan wala nyodo nwa lorgam betana ma sheke fiya kan non ne so kam fu anado ki non no de la nyewa nyodo ma ta ka kumpiya pa kai so biyan takamisul waje so biyan ko biyo turun ture tumalana da baka biyo ma turun ture takamisul waje bai manka inun ka ko ma pa kam domin lum'a dinan kalmun shawa pa ko mu ko ma fiyare ka palla wato nin da nan wambo ne fiya ko ma shela ka tuna ne fiya ginin ni gasulan mashru'iyyan fiya shadin ya shari'an wan musliyan fiya yin fusujin ne yin fiya ko shi buta wa ghasl yadayni ila almirfaqaini nusa yi piya nusa yi hanta pakun pangusini fardun wato man kana bushe so ghasl wajhin yal farilla ghasl yadayni lil mirfaqaini ka ay farilla man ta almadmada wal istinshaqu wal istinshar buna ta an yala sunna an yi nikam na sake bi gbalga da swa ibn mali amma dai ban yayi jin amma dai man yalshe su abayi wannan an kwalma an yi nikam yi fiyade da ko ma fiyar ka ne wato gasul waje ninda fiyare kanin da ma za ta ke ko biya na fune tulan wa addan zubr bulgu targazan kin tafa tarin biyar ba su wato turi zan tafa tubri na fambuta sannan nusa yi fiyare wa gasul yadaini ila almirfaqaini salas marra qur'an wa yalla piyar ubay bulsi nomba ya sha yanfu yanan annabsa ka take nan ka nabiyar ti compare la na fambutatta amma yafi yayin busu ka yin maton pa ko turma za nan ya e compare nan ya ma di lin ka sunna lada wato won piya na poko na pambuyi ula da garan won piya yimbo won piya buta ula da garan won piya buyi wa ghasl yadayn ila al mirfaqaini kamar na yiri ne je ka mirfaq ma kun guma ke ka kake ko ma fiyar ne kun guma ma ko bro ma ni go ko sha nyuwa na ma kabila nu ma ne ka ko to shi kun na ka kan fusu ne rukuni shake kema imi ke fari la ko fiyar fu ne kazan fusu ne
ni ita a ada abadan in lamfiya kuma ira kala wallabewa in lamfiya kuma kuna ni yadayin nusayi ila almifrakain wa ghasl ar-rijlayn ila al-ka'bayn wa ghasl ar-rijlayn ila al-ka'bayn in fiya inoba na fanfarwa rijil barza sakep amma kala rijil amma ainihin rijil kan nurutun wa na fanfo kan kabunan rijil an ma za su ke malayuya sak biyanwa fahiz barfununwa rukbatu dunnunwa ka'ab na fanfo ashe za an ku biya ma targama kan ka bone ka'ab yin yala ka'ab abai ka bone ka'abai ka qur'an yali wa gaslur wa gaslur rijlaini wa gaslur rijlaini ila al-ka'bayn no ba yi wa fiyari zan kenta fa na fanfa ne dan ba babati kan na fanbuta a nyin ko fiya shi anyen do bo zugu ba kwame kan no ba daji biyar da arafu ni fam do annabi yel biyani na fanbuta ulenye ni fiyari na fanbuta wato iyi ni nusu fiyari na fanbuta na wa mashur ras zugu wab sugu bo zugu bayane to wabsan to zuguri kakan gbanyala mina maksulat wato ta mina zugu yato abiya ka ko kake nan bina za sake zugu ma ka zugi nan kom ka kurton bewa zugi nan kom ka kurtoni amma nusu wannan biya ai kun kom zanken mintano kana wanda ta tafifi bene dan ya zugu bila sa zugu zugu mutun ne to ashe shi nusu biya tumani ka gbe biya tumani an za biya muhawalat amma zuwan kai to asha dan tonin baka ifin lazu flowa lokana wati sauke biyan ne zugun wana in to musu zuguma maratan wahida amma wabsun kama wanyala farila ila yan wabsun lamna wa raddu masihu masuras wabsun zuguma form i parni lamna zugun ide igyone kanyala sunna ikkaka itamnu kaccaka ka pusu jingne ipusu jinna be daga sake ciya da amma dinam ki ina ba tama na bagare in laban fiya kuma in wafs bin kem in fu wafs lala zugu mallam na kakken fusa jin amma yake kan wafs gon mubasharatan wato zugu wafsin kem ne yake la rukuni ma tamma ka jin ne ta jin fusurwa ta musulun da ma jin da yare pin la jin ma alwala fi da gudajiya wasu zuma na kai kina wa gasar gilaini ila ka'bayn ka'ab na pon pa kan ga wani ka'ab abai ka wani ka'bayn ipiya ko maga kuma bi yakbiya ne kalla ko ma kella la kuma piya ne kuma kane qur'an yalma ila ka'bayn zugo ne ila babe ne zanin adidi ni ce kar duna ka ko na pon pa ma piya lalaka qur'an yale kana ina wa in kuntum junuban fattaharu amma kun fiyaro go so da sake kuto ne to ashadin dini kada da imar da akara wato fu amar nifasi bi fu amar khayla bi fu amar janaba bi du mar janaba wato muna tawa bi fu asani ino me do sane dini ka janaba bi yin kam da sake fu ne sane fattaharu yin da musu komo yin sai ka da akara wayi fu kina fiya kuma ka kuma nan dia wato dinin ki fiya ibu su janaba ko ka fu sun ne janaba kane dinin ki gina ko biyani ki so gina ko kawo fiya ko kuma gina ka ne ka dinin wanne ne sauki fiki da nan yi sauki din ya lalla yan fusra yan zan la gina ma fusa gina in to la ko ma gi su ne gina ma ne ko ma fiyare ka al'amun yin ne sunna ki nan tafiyar ko amma duk ba gura ki yan fili ko ma su ba halle nti naka kuma lalla ko su kan to fiya ko to mu shedin ya alwala kaida funi musulun da makan yana ta fashe ka tana kal wala man yato aku zaka ta ku furjin wala ka da dan man tilan kan kisi di program furun nan na kamar ahammiya tilam ta hankal na mai da shi ma nan yan yin ku fiyar kuma tamsha ma bozugu ina na muna tamma antuni keke hankal labur nan da mana usa nazo makaru yin yakani fiyar ku kadira zama hada makruh yaka fiyar ku kadira zama dum pasi rukun din ma funun yala wadalku wal fawru
dalk wal fawru abi intom pian kum na kutu kana kujin tudi azama iyubu kakan to la to da piya shilma lakane fawr inna sahayin ne mubasharatan piya kum ma sahayin ne amma piya kum kan yin intom pa min tanu kai na kujin jijiya tula in la tutu kuma ne piya na la ko makane dinyanga ami kun to zan yi barin kyanta su kum ntum kuni kada faidi bi nu su zan kyanta nan kuni kada faidi kun tun pangu si kiyen e piala kum la dalk kan non gulalle sabul ma'i wa dalk innan kuma nan dalan koptu gurma kala non koptu gurma kan ya farila kan wa kabiyal imam malik rukuni nan puni faraidu salat gode ke in ton kenan ka Abu Hanifa wa mazhabi kaman yele wani halimar janaba ko imar janaba ba ka kunya kota tare in kenta lokoma ne ne ka kenta lokoma ne ka do ani sula koma ka kuma bu surta ba la koma zugu bi ira fan kuyan su sun to kum la kiran kai ne su kum kan wanye ba da ma zugu bi to ashe biyan hal imam na malik mamma ya to ashe biyan ka wato asa ka abiya mazhab din fune ka kuma fi siya ta kai an wadan ma a shi fambiyan abu yila fam masanna ina ko Suleiman man na akim ko me sun toko iko ton kentan ko nan do yi na gani su yaya sheki none ka bo kibon fata ba to kan ba ne bon kibo adalk iko man sabul ma'i ma adalk wal ihkam zai hankalin nan ka ko ma fiya ce ga dinya gina ba kon su ka gina ma su ciga domin li'annal musalli yunaji rabbahu jin pusar rayan yalan wannan yan yarta ba muna jiya in fiyan ne jin ko fun kana wayan wan udabran yarta ba o biyan ne ilo nuri yin wayan yalata ba o biyan ni kan haji yan yarta amma wayan ni ilo no e pusar jin ne yin wannan yan nan domin yin to asman wanki to asan tirma zukan annabi alayhi salatu wassalam ni zan jin yin mulki malaku halu shila ni sa shakam da dami zan jin ne miliyon tusa manin na wani fesilata yi na kamar asake duniya ya ngozo na wani zati na wani fesilata yi na kamar asake na wani malawaji ya wani mangwate malam yaltafit din da yanayin kiwon malawan gwanya gwafan so yin fusa ko tubiyan biyan ta malawan gwawo no dirubinu zato shi yanya to yi kuran yana wani zati ne dama to a shedin nan kinin na munajiya ta ma kamar boli munaji ma ito yake shi asali idal wala ne bu shirka kamar asake kinin aka a tiksi zugban masafar shanu na dan fiya ko makafatum yana fashe zugo farko sabta wata sabta tarwa boninin sabta dan ya balan bola lalle sama ike ki su mai falan yirin na biya to a shafu ne ira bila da ni bira bila fune bi lun shakam zakib tan shan yi fili kuma fiyar ma ka su ma yiri bun shi na biya ma itiyan fiya kuma na ka su ma labin da na wasanna ki ina mu mukabala lugbatil afadum tila addu ashirin yan nan na sashi da kabza suke yin fi ko ma fiyar hal intuna hal ko to yilma lamaki ne yilma fulne yan fiya ko yan nan shenwa inusi ndubanda wone suri ne ndubanda wone yace yantuman litafi biyo kyaman nan no da kaka kan da kan nuza ndubanda wone al arshib bace ne biyo kiyama shi sai yula al arshib masun na wone kan suri nin zugwa sarki ka wontan nyoka tabshan yan wofshi zugwa ndubanda wone bani shi san sarge sirata zugci sai ndu siratin kyan aljanna funa wone kan suri ne kan satu shita siratin no bayiwa mbanga salaman wato tamma yin musulmi bin wayan fiyako babbule hankali biya to a shirfin yin nan ma wato istidadan shirin ma imala shirin yin nan shin kan yin da mana wani ya ta kan yan fiyakon da azama har ne ko ma fiyan na kake ne tafi to shirkan ki yi malwa man tafiya girma fune kai to a shirin yin da marma ka an biye su fune ubani stopin azama jibu tun yin fiye ko ma fiyare dan ya azama halitin na ba mu rukun fiyar shi la ko da yake anamar lungun shi sai anya lorsu a fo gasman ubewa anamar lorsu dan ko katinan di nayi ko ne sahama buzuan tuma kan yan fablante di ko yan yinan program ma zanti di a fadima ka bayin ba kana ti di zo ban ta kana da lanto to lungun shi bayan to za sake kaman wannan mazuna alhamdulillah tun ban jina to an wancan shi mu an kulma a fadin biyan yayi nan ta tuga an kyan yala masha Allah man gwaitin ya san hatam sha Allah insha Allah nan dai din ballan kyan ta tamman to sun waye shi ta dadi na fune Qur'ani liyon fi zu sa'ati min sa'atihi alhamdulillah rabbil alamin to alhamdulillah intisa so kan ta pum shehu wansan wa asman kyan shi
ti ku gba sheshela amade ma bisi won kan be samba ni so kan banya ni malaka jibril wanda signa no sangi annabi mpusu jingni farko jingni nyala azafari ti ku gba shi anta sata bakara pilugu afamu na ancha ka bangi jingni ka talasitari na amfansha dimbe jingno puni to obazani ka chaka bangi na ango maza sace pi jingni kaninya jima zugu amade po ki jingni dia she ka arwala wono wala mbisunga lala mazu chaka shewu zante nsigi arwala luluci in yare da damnin bina puni tuntu ko ma pa lugun shaza tafi da nan ki arwala kanan tabata kana izanin puhuna jigini kana wondia jigini na wanca ka tun ka ba zantar po kala bin tiyar mabisi won kam yo ata program sa shatin joma na ma tanti shi pima wonya won mardajiya man program Islamic Council of East Region wonya al mufti Sheikh Alhaj Abdullah Muhammad Jaman wala tun wani inji duwo puni ku tasiri na wani tuntari annabi tuntari intri musulma bilugu to afada pun dange kata bangi ti man puza sa pe baci da na da bangu no sokam won kan wumna tuzuno ma nama kanyala musulsi yelin yaka duzugu atana kam yungu kurga wai kama sashatin da pilla ya aminta peta zan la hali ne kurbiya ya aminta peta ka programa kai canna ka yurumbo ne da umma kan zantar ka tiare yin wankan gwarto ma nama batami tuntare inti mabisi kadama afa bahagu bakus angorayalti na annabi ne hali hata da yin be kunun to ne shenki mabi wumna adinwa kasantuntuma fa Allah pe magitaka da za ta biya annabi tun tarfuni mabiya kai manga ki ba gulgula habar mangil rukam da ban fango ma nama North East Region nya program sha ka wabun ka da umma kan ya kan canta be concern Muslim Association no puni ka tanta da fadman tilmama da ma no sokam no pakazo ka program nya kan canna NTV zuguni atana kam kurga wai aminta petan sanal hal no kurpi aminta peta ta zantar po ya sa kana ta sokam antisa program kan yala bushide kan zo lagos goni sokam won kam dikacha antisa ti account number dama anya MTN mobile number dama an pass ki mos gun zaro manama idan ton zanga yini ka tabang tenen shi ka arziki pelan sunga afadama program ka kan yala bushide kai chanto ni dusugo te san la po manama ka chaka afanin ado gahanni amma poi ka afanin ado gahan manama antisa program manama kan yala bushila ta man progo lima makara batundana ngonin ya ti ba mamprogo na lamam gambaga ngonin ya mbe tuni ku nupa programa su no lamama kamban kan palam wo wala mam no sulma no kan palam be mamprogo ba no paka su antisa tukuto tamabisi da bangu wonya regional chief imam Sheikh Alhaji Abdul Salam Zami lama wani wa fatara da ma da bangu lamama da za ta fi baci da ya sokam tubur baya da na banu be programa pune da nangi ka afadan mata si annabi tuntare inti mususuma bilgu duniya ngusgo baci daya wa ya arwa walima ni limama bankan jirwa na kaya daga nuwa puni table sal nuwa puni bolgir gina chief imam no boku na varungu no sokam to burba ta piye da annabi no be programa puni ka programa ya mushirika chanto ni musulma bilgu sokam ko manga kuno zangi onu o arziki impa programa so ka chanto ni tan labta shi ga ma puni ko kolon va kanan ado ga ni tam kam to pun yata nyalan wannan adwa sasha ngo yanan adwa mabiye belur kam ukminu kanin iniyan wani shi za ta fi shewi fara addu'a kanin tawassulin ne addu'a shashi wani karo ma nama insha Allah rabbi na wani ko puni in yala mun bukata mali da tam ni imar bushani buhuti ni zanta nan ba da ma screen mosgo in ton so nan buhuti next week bako shakan can na afan yalan wannan ta bayani be iko ton so buhuti kan yalan on bu can su ko be on ton so in ton DC4 ma so ka to asana ka zamba kan yalan kan nan pina to WhatsApp platform zugo ka ta caka afadin ma ti lala bayano ma nama na on so kam on kan zara program na on so kam zugo tan lafi ma sani ka shiu na program ta shiu bismillah alhamdulillah rabbil alamin to kamar hisha mu yarshin ma yana zuna insha Allah tan wanyan ba su kan suka kenta fa she bayan kenan ta tugo ya to amma kenna amma da tin so shin yala ta da alfai kuma ba bankan lahira dan malam lahira amin ya Allah ban bi banyo biye ne wallahi banan kika ta wannan hutu ta gwamila shirma Qur'ani yani wa allama kama lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka aziman boki rami halali fa manawne zugo ti ku pusuna wannan na shiga ta pusu da alfa famma
ban can lahira da mfa ba ban nabi ne tambana na wani tambazu sunwo tamba zaki na wanda ce daidai na ban ta dadi ne an fansa musulunci gana na wanta ta saudawa gana zuwa ma na wanta ba saudawa na wanta ya bando ba na wanta ya bazulma na wanta kaman malbaranya ma yan so ya to ashirin yala call su kana ga shi za ta kefe ne babula duwan sani tamun kam to nyala la call ma tun program wan pile to zugo a don kam yana sirrin ya kam kabilan sani kabila so sani walid almarhum taba na wanke lutale mun kan dai kyo nunu ma do ita wa kuma shi bi man da be karmu ne biya na nunu ma do wayo to in bai nan ban wannan ma to me kan yana sirrin ya kam ni idin ne kana wayan dia bi indin ne zo tinin tarta ma kai bi so santa da ne dika da amfani to zugo na wanke ka tada adoma dia biyan sani tazani dika da amfani amma yaban bayyata ma har zunan ba yaban tazanin addu'an tarta ba na wancan ta ba amfani na wannan malbi sugo gana kenan tijal lugun shela ka tabo sodo sa shi kam na wancan ta sodo kai sore ka tabo na wancan ka surma ka tusu na wancan sun surma wato bammar afkar ce mai nan ka salo da dam tsari bai daji ya sodo ka kyanto ne na wancan malin fasala da ce sama sa shi tumabiya vice president sa shi kam abu tabnu yala domin uzan hankalin da ta dadi na funu pam ti yalbul za sa ke fiti ku buru zuna wayan bela tan wazuna din ya dini ya to ashela da to ka ta go yala o chang dide to gonin ken dide na on to so na pon na on to so na on gumu bela zongil funi na on so mu ka to nasara ta mun shedan ba ta man progo zu gudama na yiri na on ta mazu sunwo gambale ma mutaballa na on ta mazu sunwo hasatan balle to ba tun wani birka duwara wurin ya imam son wani waliwali district chief imam Muhammad Ramadan wato tibiya lura kam o dole dunu wo bira shi ko tun ya ta program ba su go ka kanya yi asam zantu ku butun su da kayyata ta sa shi kam za to ba su ma ya fam kaman wanda duri ne ka ba ya dabe ta da tikken ma fune na wanta ba za su ke zuku to man progo za su ke bulle na wanta ta zuku sun ban bo addu'a dim zan kwata tiraji na ma tun ban za su ke ta za famnan na wanda ya ta sogo na wanda ya ta ibada na wanda ta da shire na wanda ta taya na wanda ya ta tuba na wanda albarkan su kan bi su fune na wanda malan ta sore kan mal ta bi su sore ko abin da ba na wanda malaman zaljidin ta Qur'ani ya tani wa min zurriyatina ummatan muslimatan lakin da dam kam zaki so na wani su mutu zuliya da tamzuliya yala ba sunan halki bata duwana ma wa arina manasikana na wani caka tunya ka tuma wato tibiyanin yar tibi sai ta fa'amta tunya ya ase ka su ma san biyane na wani malan zuliya wato da dam kam ci isu kana su fa arziki da ya shi hankali budun tura na wani tafi arziki kara da yanzu maladi ne tafi ana wana ma dai la in shakatum la azidannakum yana kayan fi ayan malam fashiya da zo tafi a tabi jim amma na wani malam fasiti in yana waladaina mazid bo shi kam kai bora waladaina mazid mun ciya amma bora shi la zo ta surun wannan na wani tafi arziki ne maladi ne ban murhaji kenni ban bor fu abdibu ban bor babi sikan shi kuti yala kama akatarka aza sake bolla arziki to na wata arziki amin to hosta yana nan gulan sim to na wangun tu za sake fi zamanin la kaga kenan ka fitina bene na wankun fitina ma amin ban suri malaka ka tum tu shi da yan sa ambi na wannan san ba surna amin tibina na wannan ba halaka son yu dam kenan ka ba lobro fi asaka shi program namna miru kanam je ka goharba kawai miyar ka tura ka soce nan na wannan la'anaka Allah na wannan nari kana imam male ya miru ka fi ruka lubru fi asala kan wani fatar ya malu nan dalile amma la'anaka Allahumma yan sunna shaytan kun yan ya mabima yan la ku biya ya sunna nan ku labna yan da ku sha ku zamza na kan amma dai la'anaka Allah na wannan rima shaytan wayan lan kase ugonyo kiya dan shaytan ya la'ana da ki gote yana la'anaka Allahumma fiyan kai so su addu'a biyu bai mabiya yanzu ban nan bulgama wato zai bayyana ta guru soya ka shi kenan kabar dure har ka shi zuru bi sun nan sa da ba na wani malam basore na wani malam basore ba mi na wani bargan ba amin Allah mi na wani mu halaka wato wani mari ko shan nan ma na wani ku ba ka farna ma ni niki mango hannan ma nan bina yaya ayi ni kam na sake na wani to da ga farna shi kam ita nan na wani yala kan lalama
to tun su na wonti na won malmi han isufu iza ase won na won itime na won sane na won fa ayi ne kam da ke ila gwa won ci an ma na won man ta dadi ne na won man ta dadi ne anabda albaraka ya hayyu ya kayyum ya hayyu ya kayyum يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام لا اله الا انت برحمتك نستغيث اصلح لنا سوءنا اصلح لنا سوءنا ولا تكلنا الى انفسنا طرفات عين ولا اكلنا من يا ارحم الراحمين يا من اظهر الجميل وستر الكبير ولم يعذب الجريره ولم يعتك الستر ويا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفره ويا باسط اليدين بالرحمه ويا سامع كل نجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصف وعظيم المن ويا مقيل الأسرات ويا مبدعا بالنعم قبل سيقاكها يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا نسألك أن لا تشاوي هلكتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار ربنا أعطنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. من تفرد بالسلطان وتحدى إني إليك فقيرا قد مددت يداه ألوذ بالحكو فاحفظني وخذ بيدي ونجني واحمني ممن تغى وعدا